Gwamnan Kaduna a Najeriya ya yi nasarar kashe gobarar dalibai a jihar. Dan Sani ya kwara ruwan dadi a wutar zukatan iyaye da dalibai a jihar Kaduna. Gwamna Dan Fari ya ce lokacin daliban jihar yayi da za su yage sauki su tsoma a jin dadi. Jami'ar Kaduna da wutar tsadan kudin makaranta na 150,000 ya babbaka a baya. A yanzu kowa ya sami yayyafan ragin 30,000 a cikin ta. Gwamnan kuma ya zara zaren 50 a cikin 100 a kudin makarantan yan foliya Zaria. Sai yan FCE gidan waya da ya sutalewa 37,000 cikin 75. Inda suma yan kwalejin lafiya na makarfi suka tashi da bananzan 30 cikin 100. Sai suma yan kwalejin jabnasin da aka yi musu gaba da 30 cikin 100 da suka saba biya a baya. A baya dai talauci ya shiga tsakanin dalibai da jami'ar da sauran manyan makarantu a jihar na Kaduna. Inda talauci ta kusa cimma nasarar tsinka sunan Center of Learning da iyaye suka rada wa jihar na Kaduna. Masana sun ce kashe wannan gobara zai yi sanadiyar dawowar daliban jihar da suka tafi gudun hijira a sassan arewacin Najeriya. Tuni dai daliban jihar suka fara tofin alasan barka da roƙon gwamna Dan Fari ya ba su izinin amfani da irin murmushin da ya samo daga jihar Kano a Najeriya. Jami'an Hausa Gai na Boye na gab da gano masu aikata farraku tsakanin shugaba Tinubu da jihar Kaduna a Najeriya. Shugaba Tinubu dai ya nada ya rantsar da ministoci daga kowace jiha arewaci banda Kaduna. Hakan na zuwa ne bayan masu jan kujera na ƙasa sun tsame sunan malam daga jerin yan yankan National Cake a Abuja. A cewar masu jan kujeran dai, hukumomin tsaro ne suka yi tuntuɓe a hanyar kawo rahoto a kansa. Sai dai wasu na gani an zare shi ne saboda wukar da ya wasa na iya yanka wasu da gangar a Abuja. Tuni dai malam mai gilashi ya mai da wukar sa kube ya ce alasa kattaki ya wuce gona a Najeriya. Jami'an Boye na kammala rahoto, za mu fesa muku kujikan shi. Yanzu dai ku huta lafiya.